shine idan yarinya ta zo kahin ka yi lalata da ita, replacing fuskarta da fuskar iyaka, ko ka cire fuskarta ka sa ta kanwarka ko ta yayaka ko ta cousin ɗinka ko wani ɗan uwanka jininka, saboda at the same time da kake lalata da iyar wani zai je ya dawo da iyar ka za a yi, ko kuma wani can na yi da kanwarka. Amma a lokacin da kai ka kama kanka, at least ka rage ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta, kai ka kama kanka. Kuma duk abin da ka yi idan ka tausaya ma iyar wani ko kuma ka kama kanka daga lalata, wallahi zai je ya dawo one way or the other zuri'arka sai an yi protecting ɗinta. Amma muddin ka hita ka je kai lalata da iyar wani, to wallahi za a yi da naka. Magana gaskiya dole sai mun fara daga nan gurin, tun kahin ma in ma baka haihu ba, tun kahin ka haihu kai protecting zuri'arka. Magana gaskiya mata, abubuwan kunyan da muke yi yayi yawa, ya gurbata. Wasu sun ce rayuwar su ce a kyale su, rayuwar ku ce an kyale ku, amma kuma a yi tunanin gaba, a ringa yi ana tunano gaba. Za ku haihu, za ku yi aure, number one. Daga lokacin da aka zo gurin auren nan, zai iya yiwuwa mutumin da kai shiririta da shi kanin mijinka ne, kila uncle din mijinka ne, zai yiwu kila baban mijinka ne, zai yiwu kanin mijinka ne ko yayan mijinka ne wanda zaka aure. A batta ma a ce ta tsumu an yi nisa, ƴaƴanka sun yi aure, sai ka zo kai realizing ko ki zo ki realizing wanda kai shiririta da shi a da, akai shiririta shine sirikinka, ko ita ce sirikarka, ko shine dan uwan miji, ko shine waliyin diyarka, ko shine waliyin diyarki. Irin wannan abubuwa idan muka zauna muna irin wannan tunanin, wallahi zai hana mun yin abubuwa da yawa a duniya. Kafin ki je ki lalata kanki a gurin wani, ki tunani zai iya yiwuwa gobe wanda zai aura kila wannan zai zama sirki na, ko kuma wannan zai zama kila yayan wanda zan aura. Yaya zan yi a lokacin? Ko kuma ki replacing fuskar shi da fuskar ƴaƴanki, ƴaƴan da zaki aura, da ƴaƴan da zaki haifa nan gaba. To duk wannan abubuwan kan ma ka zo kuma wai a hara magana wai mutuwa da lahira da su kwanciyar kabari, saboda abu ne Allah ya hana shi, ba mu da excuse mazina, babu shi gaba ɗaya. Duk wannan bayanin da ake, duk wannan cece kucen da ake, ba zina ba ta da excuse kwata-kwata. Ba za mu je gaban Allah mu tsaya muna kiran ai kaza bane, ai shine ai ni ce. Ba wa'azi na zo yi ba, na zo enlightenment ne, ina son in enlightening mutane. Sannan duk abin nan da nake yi akwai dalilin da yasa nake yin shi, kuma alhamdulillahi dalilan nan da yasa nake yin shi ina ganin positive impact da yake yi. Abin da yasa nake yi yana yielding fruit, yana yielding result, alhamdulillahi. Alhamdulillah. Zan yi video zuwa ga iyaye da precautions da za su ringa ɗauka, da abubuwan da za su ringa putting in place saboda su protecting more ƴaƴansu. Ban magana gaskiya, videos ina na yi su ne saboda akwai mutane da yawa da ba su san me ke faruwa ba. Akwai mutane da yawa da suke condemning mutane idan sun ga suna abu. Akwai reasons da yawa, kowa na da nashi reason din. Yes, mun san reason ɗinka is not a valid reason, but kowa yana da reason din shi. Ni I'm not one to blame anyone. I'm far from it. Babu wanda ya zama duniyar nan perfect. Bani bakin kowa, ida maza, ida mata, ina faɗin ta yanda aka gaya mani ne kuma yanda na ganta. Mutane ne nike magana da su suke gaya mani nasu point of view din. Saboda most times za mu tashi kawai mai judging abu. Iyaye da yawa suna zo na gida ba su san me ke faruwa ba. Kuma alhamdulillahi, wallahi, videos ina sun yi benefiting a lot of people, alhamdulillahi. Ina fata wannan videos din za su yi amfani, ko da a ce mutum ɗaya suka taimaka. Wallahi alhamdulillahi, na gode ma Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya mana zuri'a, Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gane, Allah ya taimake mu, na gode.